Allah wasu kalmomi ya karantar da shi wasu abubuwa na daban wanda ba alqur'ani ba, amma alqur'ani wanda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine mala'ika jibril. Mala'ika jibril din nan ya rabu da zuwa gun manzo Allah bayan shekara 40 an kawo annabi annabta, an bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta, sai ya yanke wannan ainihin wahayi na shekara uku nan da ainihin wahayi ya yanke, ba a bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, sai aka kawo mala'ika Israfil, sai aka karanta shi da manzo Allah, aka hada shi suna tare, yana koya musu wasu kalmomi da wasu abubuwa har ya kai shekara uku. Bayan shekara uku kuma sai mala'ika jibril ya zo, sai aka ci gaba da saukar da alqur'ani. Zamantakewar manzala da mala'ika jibril ba a saukar da alqur'ani ala lisanihi a bisa harshen shi mala'ika israfil ba, Allah ya saukar da qur'ani ne a harshen mala'ika jibril. Falamma maddat salasu sinina, lokacin da shekara uku nan ya wuce, urina bi nubuwwati jibril, sai aka dauki annabtar manzala, sai aka hada shi da mala'ika jibril, saboda ya shekara uku mala'ika jibril baya zuwa gun manzon, sai aka dauko mala'ika israfil aka tarayatar da manzon Allah da shi. Ba alqur'ani ake saukarwar manzon Allah ba, kalmomi mala'ika israfil yake koya manzon Allah da wasu abubuwa. Bayan shekara uku kuma sai aka dauko mala'ika jibril, sai aka dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ba nazala alaihi alquran, a lokacin aka saukar da ainihin alqur'ani ala lisanihi a bisa ainihin harshen mala'ika jibril 20 sana, shekara 20. An yi shekara uku ya yanki, a wannan lokaci kuma shekara 20 da ya zo, sai aka hada da wannan bayan shekara uku da ya zama da israfil, sai aka ci gaba da saukar da ainihin alqur'ani a ainihin harshen mala'ika jibril tsawon shekara 20. ورواه البيهقي، إمام البيهقي يا رواية وغيره da waninsa kad tabayyana, yace haƙiƙa ainihin tabayyana ai min jumlatin ma saqa, wannan ya bayyana daga cikin irin abin da ya zamanto jimlan abin da ya koro annan nubuwata, cewa annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kanat ta kasance muqaddimatan, abin gabatarwa ne ala risalatihi a bisa aiko shi mursali. Sai da aka fara aiko manzo Allah yana annabi, sannan aka aiko shi daga baya ya zama mursali. Kisa zaka samu annabawa da yawa, wasu annabawa suna annabawa amma ba mursalai bane. Akwai annabawa 124, amma a cikinsu mursalai su ne su 314. A cikin 314 nan akwai ulul azmi. Ulul azmi su ne Allah ya zaɓa a cikin ainihin 324 nan, sai ya fitar da su biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farko, yana cikin su, wa milka wa min nuhi wa ibrahim wa musa wa isa. Waɗannan su biyar su ne ulul azmi. To a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka bashi annabta daga bisani, sannan wannan ruwayar Imam Bayhaqi ya tabbatar da cewa an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabta ne, ta kasance muqaddimatin ala risalatihi, an gabatar da ita a bisa ainihin aiko shi mursali. Fakana ya kasance wannan fi nuzulihi a cikin ya kasance fi nuzuli suratul iqra, a cikin saukar da ainihin suran nan ta iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika jibril ya zo ya maƙure wuyansa, ya ce mushi iqra. A lokacin Allah ya tabbatar da annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma nubuwar annabi kuma shine lokacin da aka saukar da ya ayyuhal mudassir fa anzir, a lokacin aka ce ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi ka ainihin gargadin da zaka yi, zaka kira mutane zuwa ga Allah su bauta ma Allah. Shine a wannan lokaci shine aka aiko shi risala. Shi kuma annabta yana kasancewa yana annabi, yana ibadarsa shine a lokacin da ainihin Allah ya turo mala'ika jibril da ainihin aka saukar da ayar iqra.
shi kuma ainihin nuzuli suratul mudassir, shi kuma saukar suratul mudassir irsaluhu shine yake nuna ainihin mursalancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bin nizar, saboda ainihin gargadi da yake yi ga mutanen da basu bauta wa Allah ba za su shiga wuta, mutanen da suka saba ma Allah suka bar Allah akwai azabar Allah, mutanen da suka bar Allah suke ainihin keta shari'ar Allah za su haɗu da Allah wajen narkon azaba, mutanen da suka ki bauta ma Allah suke bauta ma wasu gumaka za su haɗu da ainihin bishin Allah. Wani na ta gargaɗi daga barin cewa kada su ainihin ƙibin Allah su shiga wuta. Wal bisharati, a lokacin da aka saukar da yayin mudassir, a wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi yana bishara da ainihin ga mutumin da ya bi Allah ya bauta wa Allah sakamakon shi aljanna, mutumin da ya bi Allah ya bauta wa Allah Allah zai samu saka mishi da ainihin jaza'in da babu wani ainihin jaza'i irinsa. Annabi yana kiran mutane da zo su bauta wa Allah su samu rahamar Allah, su bauta wa Allah su tsira. Wata shiri'i da kuma ainihin shari'a da aka kawo dokoki, idan aka yi kaza haka Allah ya umarta a yi, idan aka bar kaza haka ubangiji ya umarta cewa kar a yi. Wa haza qatan, yace wannan yanke mutaakhirun, abin jinkirtarwa ne anil awwal daga farko. A farkon duka babu wannan kira saboda bai zama mursali ba, yana mazaunin annabi ne, sai daga baya bayan manzo Allah ya zama mursali ne sannan ya ci gaba da kira yana mai gargadi bashiran wa nazira, yana mai ainihin bishara da aljanna, yana mai gargadi ga barin shiga wuta. Wa kana awwal man amana bihi, ya kasance farkon wanda ya yi amanna billahi wa sadaka, ya kuma ba da gaskiya matabbaciyar gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mata ita ce Nana Khadija, ita ce farkon wa kana awwal man amana billahi wa sadaka siddiqatun nisa'i, shine wannan ainihin magaskaciyar cikin mata. Nana Khadija ita ce ta fara ba wa manzon Allah amanna, ta ba da shahada ga Allah daga cikin mata. Qalat ita Nana Khadija bi a'aba'is sadiqati, ita ce wannan bargo, wannan alkyabban nan ta ainihin ba da gaskiya zuwa ga Allah, ita ce ma'ana wanda ainihin bayan ainihin misalin ubangiji wanda alkyabbar imani da tasdiki ta ainihin lullube ta. Qala laha sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, kai kashitu ina tsoron ala nafsi, a bisa kaina din gashi Allah ya kun annabi, ga irin abubuwan da nake gani, ga kuma ainihin irin mu'ujizozi da suke faruwa, kai ina tsoron sharrin maƙiya, ina tsoron kaidin masu kaidi. Ya gaya mata wannan, faƙalat lahu, sai ita na Khadija ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abshir, ina yi maka bishara, fa wallahi na rantse da Allah, la yu'zika Allah, ai kai manzon Allah, Allah ba zai kunyata ka ba abadan, har abada Allah ba zai kunyata ka kana annabi ba. Menene dalilin da yasa ita na Khadija ta ce Allah ba zai kunyata annabi ba? Ta ce domin abin da yasa na faɗi wannan kamar ka tambaye ta. Ta ce ai kai ya Rasulullah, ni dai ina mai gaya maka cewa haƙiƙa Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Sun masdadallat bima fihi min as-sifati wal akhlaq, ta bashi dalili daga irin abin da ya zo daga siffofin manzon Allah da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, washeni da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ala anna man kana zalika, kasani da duk wanda ya kasance yana da irin waɗannan sifofi da ɗabi'u da halaye kyawa, wannan la yujzika abadan, Allah har abada ba zai kunyata ka ba ya Rasulullah. Allah ya baka wannan halaye masu kyau, Allah ya baka ɗabi'u masu kyau, Allah ya baka ainihin sifofi masu kyau, kuma ya zo ya kunyatar da kai
ai har abada ba za ka kunyata. Wannan na Khadija ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Wa kana awwal rajulin, farkon mutumi daga cikin maza, man amana ba'adaha, wanda amana yayi imani da manzon Allah, yayi imani da Allah bayan na Khadija, shine sayyidi Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar, bayan na Aisha, bayan na Khadija, babu wanda ya bada gaskiya ga Allah sai ainihin sayyidi Abubakar a cikin maza. A cikin mata ita ce farko, a cikin maza kuma sayyidina Abubakar shine farko. Allah ya kara mushi yadda. Ba azara billahi, yace lalle shi ainihin sayyidina Abubakar din nan yayi amara wajen jan izarinsa saboda Allah, wajen ainihin yarda da ainihin Ubangiji da kuma amanna da manzan Allah. Wa awwalu sabil, farko daga cikin yara amana wanda ya imani da Allah shine Ali ibn Abi Talib, sayyidina Ali dan Abi Talib. A cikin maza, a cikin mata na Khadija, a cikin maza manya dattawa shine sayyidi Abubakar, a cikin yara wanda ya imani kuma farko shine sayyidina Ali dan Abi Talib karramallahu wajhahu, Allah ya darjanta fuskarsa. Wasidu a lokacin shekaransa asharu sinina, shekara 10 yake da shi, amma haka yi imani yayi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wala man amana min al mawali, farko daga cikin mutanen da suka yi imani daga cikin bayi, bararrun bayi waɗanda ainihin yantattu shine Zaid bin Haris. Bayan sayyidina Ali ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Zaid bin Haris shine daga cikin ainihin dukkan wani bayi kaf wanda mawali ne, babu wanda ya fara ainihin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Zaid bin Haris. Wa min al-abidi, daga cikin bayi waɗanda ainihin ba a yantar da su ba, wanda ya fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama